Yauwa, yau mun zo mu sa gasar waƙar tsohon saurayinki ya yi sake ya bar sarauniya tsakanin Auta MG Boy da kuma Bashi Nifa. A cikin waɗannan mawaƙan za mu tsaya mu tantance mu tsefe mu ga wanne baiti ne ya fi daɗi a cikin wannan waƙa, domin a yanzu haka masoyan Auta MG Boy suna cewa ya fi Bashi Nifa baiti mai kyau a cikin waƙar tsohon saurayinki. Wasu kuma masoyan Bashi suna cewa ya fi Auta MG Boy. To a halin yanzu za mu tsaya mu tantance mu ga wanne baiti ne ya fi daɗi kuma waye zai cinye wannan gasar da za mu saka a cikin wannan waƙar. Don haka yanzu bara mu fara da Auta MG Boy. Auta MG Boy muna so ka tsaya ka lalubo baiti mai kyau a cikin wannan waƙar domin ka kawo mana, domin masoyanka suna nan suna dako su ga wanne baiti za ka kawo, domin a yanzu haka masoyanka suna cewa kai ka cinye wannan waƙa. Da haka muna so a yanzu haka mu fara ta kai. Da haka kawo mana baiti mai kyau a cikin wannan waƙar da kuka yi domin ka lashe wannan gasa. Don haka bismillah. Tsohon saurayinki ya yi sake ya bar sarauniya, na sha in akan ki ne zai iya kwana rijiya, amma ya biye wa mata. Kai Auta MG Boy, gaskiya wannan baitin naka ya yi daɗi sosai, don haka ina so ka ƙara maimaita min wani domin ka ƙara samun maki mai yawa, domin masoyanka suna nan suna dako su ji irin baitocin da za ka kawo. Don haka sake mana wani. Manta da shi tun da kina lokacin ki, watsar da shi kar ya zama makirinki. Kai Auta MG Boy, gaskiya wannan baitin naka ya yi matuƙar daɗi sosai, don haka na baka maki 100. A yanzu haka ka zauna a gefe. Masoyan Auta MG Boy kun ga yadda ya taka rawar gani a cikin wannan gasa, domin a yanzu haka muna tunanin cewa ma shi ne zai cinye wannan gasa, amma bara mu ji baitin da Bashi Nifa zai kawo mana a cikin wannan gasa. Bashi Nifa, muna so a yanzu haka kai ma masoyanka suna dako su ji irin wanne baiti za ka kawo a cikin wannan waƙa ta tsohon saurayinki, domin a yanzu haka mutane da yawa suna cewa ka fi Auta MG Boy, amma muna so ka kawo mana baiti guda ɗaya domin mu tantance mu ga cewa wai shin kai ne ka ci wannan gasa ko kuma ba kai bane ba. Da haka bismillah. Wannan ai gwanda da kuka rabu, dama bai iya siya miki abu, ya iya tsara kalaman jabu, kuma ke kina dauke da katon abu. Ya za a yi ki dinga kula shirman abu, zai kula ki ya je ya kula kanwar habu, kuma shege ba shi da naira 1000 je ta sha, a nan yake yin kabu kullun yana cin bashin dambu. Kai Bashi Nifa, gaskiya wannan baitin naka yayi matukar daɗi sosai, amma kai ma muna so ka ƙara kawo mana wani baiti wanda za ka ƙara samun maki mai yawa, domin shi ma Auta MG Boy baiti biyu ya kawo mana. Kai ma a yanzu haka muna so ka kawo mana wani baitin domin ka ƙara samun maki mai yawa. Masoyanka su ma suna nan suna dako su ji wanne baiti za ka kawo. Don haka bismillah. Tsohon saurayi ba wani abu, ki yi sabon saurayi shine abu, baki ganki ba yanzu fresh baby bu, kyakkyawan budurwa mai kyan abu, wayo mama ina kallon abu. Gaskiya wannan baitin ya yi matuƙar daɗi sosai, don haka a yanzu haka na baka maki 90. A yanzu haka masoyan Auta MG Boy da kuma masoyan Bashi Nifa, a halin yanzu Auta MG Boy fa shi ne ya cinye wannan gasa da muka saka a cikin wannan waƙa, domin kuwa baitocin Auta MG Boy sun fi daɗi a cikin wannan waƙa, kamar yadda mutane da yawa suke ta cece-kuce. A yanzu haka masoyan Auta MG Boy sai ku yi murna ku yi tsalle, domin shi ne ya lashe wannan gasa da muka saka ta cikin wannan waƙa ta tsohon saurayinki ya yi sake ya bar sarauniya. Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin samun zafafan interview comedy mu da zarar mun ɗora. Mun gode.